Kwankwasiya ba ta yadda ta accommodating wani ba. In ban da wannan mummunan aƙidar ya za a ce yau shugabanmu ya kasa tafiya da abba. Mummunan aƙida. Saboda Allah ya bashi matsayi. Ya ba zai iya tafiya da shi ba. Ka gane? Kuma Allah cikin rahamarsa ina gaya mutane duk a cikin jawabai na wanda bai fahimta wata 5 ba yanzu bai fahimci ba. Yanzu daraja irin ta Kano. A ce da Kano ake wannan galafiri. ADC, NDC, PRP na announcement cewa ba sa bukatar ka je ka sai musu ban kuma wallahi ba za su baka takara ba. ADC da PRP da 2019 zuwa aka ba su kuɗi da shi Kwankwason da Ganduje kar su bani takara. Kai ka sani. Ka sani. Kuɗi aka biya. Yau ita aka je an sayi fam da kuɗi suna announcing ba su da bukatar sa saboda tsari na Allah. Tsari na Allah. Saboda haka dan Allah dan Annabi yan uwa ku yi hakuri. Ku yi hakuri ina ga ku yi hakuri amma a cikin Kwankwasiya akwai mummuna aƙida. Sai ku cire ta ku yi accommodating mutane. Ita ce babban nasarar. Kuma mutane alhamdulillah yanzu ka duba wannan jama'ar da da waɗanda ka tarar ɗin ka jawo su saboda Allah yanzu ai shine zaka buga kirci sai ka buga kirci amma ita ma kan mi dagawa kar mi dagawa